ragunan nan ai alhaji sai dai ga ragunan nan haka amma fa magana ta Allah ce mai zan duka ba su da ruwan hanji ba hanji. Bari na ɗauka na je gidan alhaji na kai mai. Yawwa bari na ɗauka. Alhaji ga raguna iya raguna amma ni kuma na kwashe ruwan hanjin. Kayan ciki tubulan kenan. Sai mai zan alhaji tubulan ne. Yawwa bismillah. Mai sanya ga bayana to lallai ta kare maka. Sarkin kawo gyara. Sama da awa 3 har yanzu sarkin fawa bai kawo ba. Bari ƙara jira Hajiya tana so ta farfesu da ruwan hanji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji. Ka kammala. Alhaji na kammala alhaji. Alhaji na kammala alhaji. Sarkin fawa. Alhaji. Raguna sun gyara sun yi kyau. Ai alhaji ka ga ragunan nan? Ka gansu? Kai. Amma wallahi ka gansu alhaji ka gansu? Tsaya ba sai ka abu aje kawai sun fe din dan fewa sun gyara. Amma ka san me? A'a. Hajiya tana jira tun an za ta farfesu ni ban ga ruwan hanji ba. Alhaji ai ragunan naka tubulan ne. Tubulan ba su da ruwan hanji ba kayan ciki tubulan ke. Kayan mota na baka. Ka ce mun tubulan ne. In banda kana dan iska ka taba ganin ragon da bai da ruwan hanji. Alhaji ko me zaka ce ragon nan naka tubulan ne kuma biya na za. To bature ne shi zaka ce tubulan ne. Wallahi biya na.